Masu kallon mu barkamu da warhaka, sannan mu da arzikin sake kasancewa tare. Yau zan koya muku yadda ake simplifying logarithm. Ba tare da ɓata lokaci ba sai dai ga muku cewa kamar yadda muka saba, idan yau shine kallon bidiyon ka na fari to ka taimaka mana, ka danna mana subscribe, ka yi liking, ka kuma yi sharing saboda yaran da basu gani ba su ma su gani don su ƙara da irin wannan abu. Problem na farko a nan an ce yana da base 2. Kafin ka samu simplification na logarithm dole sai hankalinka ya kai ma wannan base din. A base nawa yake, base nawa aka bayar, shine abin da ya kamata hankalinka ya koma. So idan ya kasance an bada base 2 aka ce kuma log 8 ne amma yana in base 2, ya za a yi ka simplify din shi. Kafin simplify din da bari dan yi bayani a gurguje, tunatarwa a laws da muke da shi. Idan kana da log x base y sai ka ce is equals to, sai ka yi equating din shi to number, let's say n. Idan muka ce haka kenan yanzu za mu ɗauki base ɗinmu shine y, haka ne? Sai muka samu mai n a nan da muka yi equating, sai ka ce raise to the power of n ɗinka yana a nan sama, sai ka sa shi y ɗinmu raise to the power of n is equals to x ɗinka, which is log ɗinka. Da ka yi haka ko kin yi haka za ku ga aikin ya zo cikin sauki. Wannan shi ne karamin law da za mu bi mu duba mu yi aikin da muke so da shi akan wannan da aka bayar wajen da. So abin dubawa nan shi ne, tunda an ce za mu yi equating ɗin shi shine abu na farko, za mu yi equating ɗin shi to wani abu. Mun riga mun samu wannan, kenan za mu ce is now equals to x. Mun yi equating ɗin shi to unknown number is equals to x. Sai aka ce me za mu ɗauka, base ɗinmu za mu ɗauka. Base ɗinmu kuma shine 2. 2 raised to the power of ko menene kai equating x ne, which is now equals to logarithm ɗinka wanda yake 8. Muna tare? A nan kuma aka duba da kyau za a ga cewa 2 ne nan kuma 8 ne, kenan an bambanta, sun bambanta ba iri ɗaya bane. Wannan 2 ne, wannan 8 ne. To kokarin da za ku yi a nan shine ku mai da su kasance suna kallo iri ɗaya, jinsi ɗaya. Kenan idan nan 2 ne raised to the power of x, kenan muna iya cewa is now equals to menene nan 2 ne, mu ƙara sa 2 a nan. A lokacin da muka sa 2 a nan, tunaninmu zai zo mana menene za mu sa a raised to the power na 2 ga da zai haifar mana da 8, sai mu sa mai 3, saboda idan ka ce 2 so 3 zai baka 8. Kenan ba mu fita cikin wanga 8 ɗin ba, mun dai canza mishi launi ne ya koma irin haka. Kenan nan 2 ne, nan 2 ne, haka ne? To da ka cimma irin wannan sai ka ce to wannan 2 ya wuce da wannan 2. Da wannan 2 ya tashi nan me zai rage a nan? X ɗin, x kawai rage, sai equals to, idan wanga 2 ya tashi a wajen me zai rage? 3. Shi kenan an gama masu kallon mu. Idan wannan shine bidiyon ka na fari, ka taimaka mana, ka danna mana subscribe, ka yi like, ka kuma yi sharing saboda yaran da basu gani ba su ma su gani su kare da wannan ilimi. Idan kana da tambaya ko kina da tambaya, a ajiye mini a comment section, insha Allah zan yi bayani akan shi. Nagode.